ban yadda akwai wani mai bani ba bayan Allah, kuma ban yadda akwai wani wanda zai nuna ni ba bayan Allah. Ban yarda kuma akwai wani wanda zai ɗaukaka ni ba bayan Allah. Duk wanda ka gani ya ɗaukaka, na san Allah ya ɗaukaka shi, kuma ni ma nawa ɗaukakan na san yana kusa da ni. Tsananin rayuwa baya sakawa in manta da Allah, in ji cewa Allah kamar ya manta da ni. Dan da akwai bayan da idan suka shiga tsananin rayuwa zaka ji suna faɗin cewa suna addu'an kamar Allah baya ka, kuma Allah bai san su ba, babu wanda Allah bai san shi. Duk wanda kaga ba a bashi arziki a lokacin da yake neman sa ba, Allah ne ya jinkirta masa da abin da yake masa alkai, dan da akwai wanda ma ba zai ba har ƙarshen rayuwarsa. Idan kana yin addu'a ka kasance mai yin yaƙini da cewa Allah zai taimake ka. Duk abin da kaga baka samu ba to yana daga cikin kaddararka, wannan abin ba raban ka bane. In ko ya zo maka zai iya zama ƙarshen adali. Ba yanda za a yi ka nemi wani abun da kake ganin cewa wannan Allah shi yake bada shi a gurin wani, ka yi tunanin wannan abun idan ya zo gare ka zai yi inganci. Ka tsaya ka bi Allah sau da ƙafa, ka bauta wa Allah sau da ƙafa, ka nemi komai a gurin Allah, ba abin da